يا من له الكرم عند الله يا من لا يرسله عيب ولا زوج يا واحد الذي أبى الدنيا بالرسالة ولا أمانة يما يا من أداها كما تقول يا فخر الرباني والإباد يا نور السماوات والأرض يا فرد الذي تقدم وأقدمه الله بنفسه شي كأين تر دع الله إجابة تر كاشنا شوغبا bakatabajin wanda aka shugabantar da shi aka gabatar da shi irin gabatarwar da Allah yi wa Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakatabaji ba usairim shi usairim ba yahude ne mugu baya san a shiga musulunci kada mutane yake kore kowa yake kan a shiga musulunci shi yana cikin banu Abdul Ash-Shahali yayi shuhura usairim yana yana azabtar da wanda ma inufin manzon Allah ashe bai ikon yazo da ikon sa kawai yaji labarin abata Uhud haka kawai akan dutsen Uhud sai aka ganshi ya tawo a guje ya nufo tawagar manzon ya tawo tawagar ya nufo tawagar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabai suka ce kai har ka iso mu yace sai na iso ku ni ma ne imani da Muhammadur Rasulullah irin jarumta ta ayaki zo in burge manzon Allah kafin a koma Madina Usairim yaki garin yakin aka burma masa wannan makami aka burma masa anan sai da makamin ya fito ta baya yan aka zare makamin sai idan mana bai fasar tumbun ba ko kuma hanjin bai kuma taba ma wani abu a kayan ciki ba amma ya fasa cikin ya fito ta can lawa ga haka ijama ya fin sai ya daure cikin aka ci gaba da fafatawa haka aka yi da Abu Al-Hatim haka aka yi da shi sai da aka sare makafar sai ya dage ta wani kaunar aka yi tsal da yanke ta kai tan sai ya rike ta ya dage ta a hannu sai ya je ƙarya ne a kare manzon Allah ba gaba ba za ta je ƙasa sai dai dukkan mu bi kifi Allahu wa rasuluhu wa ala a hakan ya fafata wanda zai fafata sai da aka daga tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun gode baba Bintu Zaid al-Ansari wannan mata sai da ta yaki bayan wafatin Annabi sai da sahabbai suka yi tagumi suna kallanta ta kashe jarumin kafirai mutum 16 mace ita kadai sai da kana kar sai ce ga ta can a can sai ta dana ana sai da fa aka daga tuta a yakin mu'utata tak sai da aka fito tar banzan Allah a tsaye tace to sannan naga hutu sannan naga hutu haka aka yi da Abu Dujana mayakin nan na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a yawmu yamama ya jiro daga katanga garin jirowa sai ya zo sai ya yi sai ya dire mistakely bai dire daidai ba bai dire a kan balas ɗinsa ba sai ya karya a ƙafa ɓal kuma gashi ya sa jarrawa ɗin shi kenan duniya kuma ta hargitse in ya sa jarrawa da mantawa yake kai musulmi ne ko kafiri ne kawai a bada hanya kalmar cikin kawai yake ne ba amma haka ita tara kafa isa rawani i daure ta ya nufi musailamatul kazza an ce da kafa daya sai da ya kashe muta kafirai murtaddil bila adadin har yau ba a fara adadin da ya kashe ba kafa daya tak tira tsaye da ita yana yakin yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayya Usairam haka i daura ciki yaki ake har ya kai yakin ya kife ba zai iya yakin ba saboda jini da yake zuba daga jikinsa sai da aka gama yakin kaf su mutanen Abdul Ashad suna duba irin mutanen da aka kashe a cikinsu sai suka same shi a ciki wannan makiyi ne gaba ya zo to bai mutu ba raunin da ya kai shi kasa ya ce la san ba gaba na zo ba ba kuma na zo ba ne dan gaba dan saboda mutanen karam ɗan uwana banu Abdul Ash'ali na zo ne mu'minan da kwaɗayin kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a kai shi wajen
annabi yaji kalmar sa taga taga da akai da shi sai yayi musu yayi shahada ayya taga taga da akai da shi za a kai shi nan yayi shahada Allahu akbar taga taga da akai da shi za a kai shi nan yayi shahada ana zuwa ga gaban wajen mu gurshe wajen manzon Allah annabi ya kalle shi yace mu'mina mata shahida fa huwa min ahlil janna sai ba fa ba bai fadi kalmar ba kawai ya zo ya ce manzon Allah kawai ya ce yayi imani balle sallah balle aji balle zakka balle aji ba ehde ya ci alfarma da ne gidan ne fa fada ai shikenan shikenan shine ya fada sai hakuri sabu da kai rasulullah ba batan ai mana wa'azi mun gaba kuma da rarrashi mun riga mun shiga duka mun riga mun shiga duka mun riga mun shiga duka har gaban abada muna tare da kai duk mai kaunar ka mane tun baki ka kowai ba mai kawai san ka nake girma da isa maka sani a gurinka dama kaskanci baya tare da kai baya tare da kai ko tawa da gani ko a karatu ko a rashin karatu kai girma ne da kai kawai dan Abdullahi matsamin bayi wanda ka tsamo ya san kaskanci gare ka ƙarya yake ƙarya yake wanda iban sha'awa wanda manzon Allah ya tsaya a kansa yace Allahumma innahu abduk hajara fi sabilik qutila shahidan sai yace ya Allah ana lahu shahidun indaka yawmul qiyama Allahu akbar baki ne baki kirin baki ne baki kirin naman ta sunansa an ce baki ne mai mummunan kama a siffa sama ba kyakkyawa bane sannan talaka ne potok goma da 20 ayya eh goma da 20 baki kiran mummuna tikis sannan talaka kin ni an ara mishi yawa amma a ce bayan munin da dan nera ko ba haka bane to duba mu yazo ya samu rasulullah ya rasulullah kawai kanka burge ni yake hasken jikin ka dauka ta yake ni fa san ka nake ya za yi annabi kawai ice kai imani da ni ce ya ake imani ga gaya masa ice to ni so nake kai mun baiwa a wannan gidan naka na aljanna da kake fada ka saka ice to kai abin da ni nake so Allah na yake so ice to na zo mayaki ne ni zan yi yaki yaki tsuguna maka a yaki in kawo gudunmawa ta annabi ya ce masa ina so ba so yi rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka dawo daga hunayi annabi ya bada awaki akai masa yana cikin shinge shinge kusa shinge ko shinge na dabbobin sa akai masa sai ya fito ya ce a ba haka ba kai da manzon Allah ba a aita a mu je wajen annabi ba ko wancan bane shi wancan ba haka akai ba shi wancan zuwa i gaba manzon Allah ya ce mayaki ne masoyinka mayaki ne kawai abu da nake so in yaki yazo ka gani ka gayyace ni baki da shi ba abban garjoji da shi mayaki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne akai ana ai Khaibar ko an fita birnin Khaibar kawai aka gado shi sai kyautu kusan kyautu irin kallafan nan zali din nan a baya kawai ake gani a iska iska tana guguwa ta ake wane ne annabi ke ta dakari na ne dakari na ne da tan da gare sai kira dakari na ne dakari na ne mayaki na ne yana zuwa gaban annabi da kallokin sai sako da kafarsa da kafa bashi su ga ce dan Abdullahi ina zagi nan kona da sako ba kawai kafa bashi gare nake sai ce nan kona dan Abdullahi kai annabi mai mazaje annabi ya ce ainan da shi kawai ya burmo sabe sai ce ana barke da ta kai runan inda annabi ya ce dai sai da aka yaki dai yaki dai yaki dai yaki sai da aka fafa hisunin na'im aka kafa tutar kai farbar kawai sai ka shiga gangaro da ka dutse a kuje yana za ce shukran ya rasulullah annabi ya ce masa kai yace baiti na ci aiki gida sai ya kada dokin ko sauka ne ba sai da iko ba gida yaje aka zo aka yi bude gandima ta Khaibar kada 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 aka deba niki niki aka dauka aka dora Abdullahi bin Amr bin al-Asi aka ce aka yi masa ko yana zuwa sai isa me shi
yana tsaye akan dutse ina wasa takobi ina ganin sai ce sako daga Annabi sai daga ya ce to wani gari za a fita ice a ganima ice a kawo maka ya kalle ta bai ce a kace ba haka maka da Annabi ba dan wannan nazo ba ni yaki kawai nazo in basa soyayya ba na zo in cika nuna bane sai ku yes yes kawai yaki shi wannan daban ne idan za ku mu dage dan Annabi sabon nan fa Annabi mu ne gatan su fa gatan mu ne rahama su fa rahaman mu ne yeba su fa yeba mu ne fa tarbakin su fa namu ne fa imamu su imamu mu ne shugaban su fa shugaban mu ne mai raka mu fa mai raka su ne mai kare musu mai kare mana ne keran su fa shine keran mu nasu fa shine namu gatan su shine gatan mu imamu su shine imamu mu wakilin su shine wakilin mu Annabi su shine Annabin mu rahama su shine rahamar mu ne bude mu su shine ne bude mana محمد رسول الله نبي يا نبي بچي دمو akanka a ce an yi shiru ƙarya ne in ka ji a duniya ta dai da kiran ka dan Abdu to ba irin mu ne sai kap da tattakan mu mutu saboda babu wani da ga muka san darinta sa sai kai duk wanda muka daga bai fice kuma a cikin kaza ba ka ko ba haka ba ne kai ba gaggafar kudura ne duk wani ne daraja bai fice kuma da za ta fito a cikin fuka-fukin ɗan sako ba amma in daraja muke nema kai ka gaggafar kudura ne Masoya Rasulullah wanda bawan da ya faɗa haka ya juya yace mu je ba haka muka yi da manzon Allah ba bakin nan na dawo kan mummunan nan talakan nan shi ne kawai sai aka tuwa da shi gaban Rasulullah yana zuwa da manzon Allah yace ya Rasulullah yace da barke ce gaisuwa nake ba haka muka yi da kai awaki ba Allahu akbar yace ya muka yi da kai mu ce na zo ne kawai ni mayaki ne bai muni baki talaka ka sani a aljanna ne maka ne kawari zan yaki daga nan zuwa nan idan haka na koma ayya ina jiran goran gayyata sai ga goran gayyata ne zai kalli manzon Allah alkawari na da kai in yaki daga nan zuwa nan ka ba ni gidanka Annabi ya ce kai yaki daga nan zuwa nan ni kuma in ba ka gidana akai da fara akai komai a guruba hai Annabi na da baka jira karimi mai cika alƙawari a miƙo a karɓa sai Muhammadin Rasulullah a faɗa a cika sai uban fati ana wasa ga taikaki sai uban Zainabu kai kadai na gaske cikon kudura mai ubangiji gatan kaddara kai kadai mai Allahu juyin mulki na Allah tabbatar sarauta mai kujerar dindin na bujin gaske alhaji gaban ubangiji ana gafarta malam a tsakanin annabawa kadai mai arziki mai mulki ko a gaban sunai banu mai karfin rububa har a fadar Annabi Ibrahim ba sarakin Annabi har a fadar Allahu kai kadai mai kujera da ka zauna a gaban ubangijin da ba a zama la ilaha illallah ga mijinta na ranar da babu aure bana ka kowane masoyi ke gudun masoyi in banda kai da masoyin ka Allahu kai nan ya fita sai da akan yakin kawai sai aka same shi inda an nuna wa Annabin nan aka birma mashi fito ta baya ana zuwa Annabi ce ina abokina aka ce yayin shahada ce shi sa dake kan baya Annabi haka kato ne Annabi don koshi yayi sai sahabai kallon Annabi kasan Annabi karfin tsiya kuma an kaga ba za a da ni kai ke san tare ne mai kyau ka kai mutum ciki kwanji duk wani gadar cikin ka wani bokar nan din ka wani kwanji ba nan duk nan kuma tinka ya wani dan da mai karfi irin wannan